AUWAL D mama, gadon mama, gadon mama, yes. Rike sirrina sannan ki zamanto yar uwata, maganar kauna ita ma na kwankwasa rayuwata. Farkon labari soyayya ce zance na, ki fatan alkhairi kar ki bar ni in sha rana. Gori na auren ki zamto min matana, ya za a yi in barki ko an soke idanuna. Kin san ni naki ne, komai nauyi naki ne. Yau so ne zan bayyane daga sirrina sannan ki zamanto yar uwata, maganar kauna ita ma na kwankwasa rayuwata. Ki zo in kai ki gidanmu ki gaishe da mamana.